sai dai bidiyo wallahi. Alhamdulillah a wannan shooting na kallabin kishiya malam yana daga cikin wanda ya warware matsalar wannan fim din wanda aka zuba ayoyi da hadisai na cikin alkur'ani. Malam shine ya kawo karshen wannan abubuwan da suke faruwa a ciki. Wani jarumi ne da yake auren mataye da yawa, ashe an gano uwar gidan ce take sa ake yin asiri. To a ƙarshe da aka auro 'yan malam ya bata addu'o'i da azkar da abubuwa da ta je ta dinga yi, sai aka zo ita da aka zo kanta saboda addu'o'i da malam ya bata abin bai tasiri a kanta ba, saboda ta rike addu'o'i kamar da ayoyin alkur'ani da salloli da malam ya ce ta dinga yi a cikin wannan. A to akar maka Allah kamar da kace bayyana matsayina, ina daga cikin wanda a location din na dan bada gudunmawa kamar daga director a kusa da kai da Bala Basira da kuma ita jaruma wacce ta fito a yarka kamar yadda ake gani, ita ce ta fito a yar gidan malam Nafisa Adam. Alhamdulillah akar maka Allah me zaka ci game da wannan fim din? Abin da zan ci dai kawai shi ne mutane su bi irin hali irin na rol din da ka taka na tsegumi da daukar mu, wanda wannan al'ada ita ce take hura wuta kowace irin zamantakewa ta manya ko ta yara ko ta auratayya ko kowace iri. Assalamu alaikum. To alhamdulillah akwai wani rol da ni na mamanta a farkon fim din malam yayi nasiha cewa mummunan rol ne, kamar yadda naje zan soke aure naje wajen malam nace kada ya bari wani ya auri yarsa sakamakon Adamu mai sake-sake ne, mai aure ne isaki. Malam ya jawo min ayoyi ya min nasiha, na yi ma jiki na yi la'asar har tafiya ne na manta jakata sakamakon tsoro da na ji. Karshe malam ya ce in dawo in ɗauki jakata a cikin wannan fim din. Na dawo na ce malam ai na ji addu'a da kai min da nasiha, sai ce a'a ba wannan bane, kiran ka nayi ka ɗauki jakakka. Sai na tsorata na ce ashe jakata na dawo in ɗauka. Ga daraktan da ya jagoranci wannan shirin fim din kamar da kowa ya sani, Ahmad Aliyu Tage shine jagoranci wannan fim din kamar yadda ya sani kowa kwana biyu. To alhamdulillah ga darakta, akarfa Allah darakta me zaka ci game da wannan abu? To alhamdulillah aiki yayi kyau kuma mun tashi lafiya. Da fatan kuma wannan shi Allah ya sa shi ne tsanin da za mu tattaka mu kai duk matsayin da muke so a farma annabi. To alhamdulillah a darakta kenan Dahiru Lawan Yaro wanda yana daga cikin jigo a cikin wannan location din kamar yadda kuke gani. Thank you, sai kun sake jin mu da abubuwa wanda suka danganci shirin fina-finan Hausa a cikin wannan tasha tamu mai albarka kamar yadda kuke gani. Sai bayan kwana biyu. Sai bayan kwana biyu. Sai bayan kwana biyu. To mun gode mun